rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel namu mai albarka wanda ya saba kawo muku abubuwan da suka shafi cryptocurrency da sauran yadda za ka yi making kuɗi a online cikin sauƙi. To kamar da kuka sani a yau ma muna tafe da wani sabon application ne wanda shi ma insha Allahu in aka bi yadda muka faɗa in Allah yadda za a dace, domin shi ma ana samun alkhairi a cikinsa. Duk da application ɗin dai ana maganar cewa bai fi kwana biyu ne haka ko uku dai, kuma dai kwana nawa ne dai, ku dai ku bibiye mu ku daure ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe yadda za ku fahimci yadda abin yake. To mu shiga aiki, amma da Allah ɗan uwa ina roƙonka idan wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel ɗin da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun ɗora YouTube za ta sanar da kai. To mu shiga cikin aikin. Kar ka manta naka link ɗin yana a description ne, kuma mu kuma namu link ɗin yana a WhatsApp ne. Duk da mun riga da mun ɗauko shi, to amma bari za mu koma ne mu sake kamar da baiyi za mu ce yadda kowa zai gane. Okay, to bari mu shiga cikin application. Za ka iya zuwa Play Store ka yi searching wannan application ɗin mai suna sabi, ko kuma ta link ɗin da za mu aje a description ka shiga. Sai dai yana buƙatar referral code, don haka ga referral code nan kana gani kamar yadda kake gani yanzu akan screen haka, sannan kuma za mu ajiye maka shi a description yadda za ka samu kai ma ka ɗauka ka shiga. To bari mu shiga cikin namu application ɗin. To kamar da kuke gani wannan shine fuskar application ɗin mu. Idan ya kawo maka wannan shine, don haka za ku ga za ka zo ka taɓa nan wajen mo ɗin nan, gashi mun danna mo. Don haka in ya kawo ka nan mo ɗin za ka danna za ka yi ƙasa nan wajen naka sa rufa and reward, don haka za ka danna shi. Za ka yi copy, gashi yanzu mun yi copy na password ɗinmu. Na haka za mu je mu nuna muku yadda idan za ka buɗe sabo za ka yi. Sannan ka shigo dole za ka shiga nan account detail kamar da kuke gani. Za ka yi updating bayananka. Ni kun ga already na riga na yi, amma kuma kuka register sai ka sake. Na haka yanzu za mu log out mu buɗe sabo ku gani. To gashi yanzu mun sake create account. Za mu sa sunan business ɗin namu yanzu mu saka misali gashi kuna gani. Sannan password kuma password za mu saka password, bari mu saka already mun riga da mun yi copy ɗinsa dama. Gashi mun saka password, sai kuma sai referral code na already gashi mun yi copy ɗinsa. Referral code sai number waya already bari mu saka ta sai mu sign up. To gashi mun sa number wayar mu, da haka za mu danna continue. Za su turo OTP cikin wannan line, dan in suka turo sai mu mayar musu da shi. To kamar da kuke gani gashi nan sun turo OTP, don haka za mu yi copy ɗinsa yanzu sai mu mayar da shi a nan wajen. Gashi mun yi pasting sai mu danna confirm. To kamar da kuke gani gashi nan mun buɗe sabon mun buɗe sabon account ɗin. To don haka yanzu za mu danna nan inda aka rubuta add sell. Duk da shi ba wani amfani da shi ba, kawai dai ana yi ne don a ƙara jawo referral da shi. Saboda idan kai pasting misali a Facebook ko a Twitter ko a waye dai, in kai pasting sai ga kuɗin ka ya kai 30,000 ko 100, su ma za su so su yi wannan. Don haka sai ka danna add sell kai ma. Gashi nan sai ka danna na farko full payment.
da haka nan ko miliyan nawa ne za ka rubuta a wajen ba za su ɗora maka shi a gaban screen. Misali yanzu mu saka dubu kamar yanzu misali haka mu sa miliyan 3 sai mu danna add cell sai mu danna generate receipt. To kamar haka yanzu kun ga sai mu danna kibiyan nan cancel sai mu sake danna back sai mu koma baya. To kamar kuke ganin gashi kun ga ya fito a gaban screen ɗinmu naira miliyan 3. to shi wannan normal ba wani amfani da shi ba, kawai ana saka shi ne saboda mutum in ka ji screenshot ka tura masa ya ga wannan kuɗin da ci a to ni ma bari ni ma tura mu wannan link ɗin ne. Idan haka yanzu mun danna shi mun tura wani. To yanzu kun ga mun riga already mun riga mun yi wannan mun tura wato na faɗa muku zaka zo wajen detail ɗin nan zaka updating detail ɗinka. don haka yanzu za mu sa detail ɗinmu a nan, ko kuma tunda wannan account ɗin ba na original bane wanda zan yi guji ne mu nuna muku, ku sai ku saki detail ɗinku suna da waye dai duk ku ciccike. na kuma yanzu za mu log out mu koma wancan account ɗin saboda mu nuna muku abin da muke son mu nuna muku. za mu sa menene number waya, sai mu sa password, okay. da haka yanzu za mu danna continue. da haka sun ce mana password ɗin bai daidai ba, yanzu za mu goge shi mu sake saka sai mu danna continue. gashi dai yanzu ma sun ce mana bai daidai ba, ok number wayan ne ma ba daidai ba. da haka za mu danna continue, duk da hakan ma dai bai daidai ba. don haka za mu sa password ɗin namu yanzu a hankali. to da hakan dai yanzu ya ƙi. haka za mu danna continue yanzu. to kamar da kuke gani yanzu gashi wancan tsohon account ɗin namu ya buɗe. don haka za mu shiga, kun ga can a matsayin mun yi inviting kenan. to don haka za ka zo ka shiga nan wajen inda aka saka more, ko in ce ka shiga wannan nan inda aka saka more nan za ka shiga. gashi inda aka saka more, don haka sai ka scroll down ga gurin da aka saka rufa an inda za ka ɗauki code ɗinka. don haka za ka danna shi sai ka dawo ba rufa ɗin nan ba, za ka danna nan reward history. to kun gani yanzu number of business rufa, kun ga can mun shiga ɗaya account ɗinmu mun yi referral, don haka ya zuwa matsayin ɗaya. to shi wannan da point yake amfani, wannan shine asalin kuɗin. wancan kuɗin da yake kan screen ba wai kuɗi bane, kawai ana saka shi ne normal in za ka yi citin abokanka haka ko wani abu. yanzu nan kamar da kuke gani ina da 10 point, kuma ba a withdrawal sai ya kai 100 point. kun ga mutum 10 kenan. idan a account za ka tura kuɗin ina ga at least zai iya kai kamar 1.5k. ku na ce 1.5 ku ta miliyan, ina nufin 1500 15 kenan. idan kuma a kati ne ina ga kuɗin zai iya kai 2k, ya danganta. to yanzu idan ka tara wannan katin naka a nan wajen kuna ganin sa yanzu, to idan misali ka tara wannan point ɗin naka 100 point, to ya za ka mai da shi kuɗi? za ka danna nan kan misali converting ɗin nan, kun gani za ka fitar da shi to cash ne 10 point. ok to kuna gani ma gashi ma sun muka bayani 10 point yana
representing a cash naira 150, shi kuma in item yana representing naira 200. kun ga in item ya fi yawa, to kun ga in kai 150 so 10 150, 150 so 10 15, haka ne dai abin da na lissafa. Wannan kuma 2000, haka ne dai. In a kati ne zaka fitar da shi zai kai a 2000, in a cash ne zaka fitar da zai kai 15. to abokaina, wannan wata sabuwar dama ce gaskiya, ina baku shawara da ku daure ku yi shi. Saboda haka wanda bai gane ba zai iya yi min comment, ko kuma akwai WhatsApp group namu za mu sa, ko WhatsApp number na, saboda haka sai ku min tambaya. Nagode. Kar ku manta da Allah a danna subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yana da zarar mun ɗora YouTube za ta sanar da ku. Mun gode.